Yallaɓai ka zo mu je in nuna ma kabarurruka ga su nan, mu je in nuna ma da wani miciji wallahi ya kai cinya, ko yanzu muka je zan nuna ma shi a fili. In kana so ka ganshi mu je in nuna ma shi, za ka ganshi gashi nan a cikin kabari a filin Allah. Sunan malam? Sunana Auwalu Haruna, amma an fi sani na da Jinjiri Yunwa. To malam Jinjiri, me korafin ku? Korafin mu taimako na aiki da muke na gayya na makabarta. Yanzu dai kaga irin ayyukan da muke, ka duba duhuwan nan duk ita ce nan muke aiki. Muna ayyuka da Juma'a, Asabar, Lahadi. Tallafi mun nemi tallafi ko wanda muka yi masu ɗan hali kalilan ne suke taimaka mana. Ka duba ayyukan nan dai da muke duhuwan nan. Ka duba ga kabarurruka nan da yawa duk sun haɗa. Mu ma'aikata ne masu haƙan kabari, amma ba na zama a makabarta ba, na unguwa. Mu muke haƙan kabarin a unguwanmu a Yagi, a Sami, mai Aduwa. In aka yi mutuwa mu muke zuwa muke haƙa. Muka ga ta yi duhu muka ce to ya kamata mu zo mu dinga gyara, duk sati sai mun zo sau 3 mun yi wannan aiki. Kabarurruka sun haɗa sun fi 30 a nan. In zuwa za a yi ɗaya bayan ɗaya a nuna duk gasu nan duk sun warware. Ƙasar da za a ɗiba ba ta da yawa, mutum ɗaya ne yake kawo mana ƙasa. Nan mu ɓangaren Auwalukan ne. Har ga Allah shi yake kawo mana, shi kaɗai shi yake kawo mana ƙasa. Wacce ƙasar da na gani ita kenan? Ita kenan shi yake kawo mana. In ta ƙare za mu je mu gaya masa zai kawo mana tifa 1, 2, abin da muka yi aiki ta ƙare sai shi. Ko tabarau da aka ce an bayar ba a kawo mana nan haka ba. Game da kayan aiki ba? Game da kayan aiki ba mu da shi, ba mu da baro, ba mu da magirbai, ba mu da kura wacce muke in mun gama muke kwashe yayi, da wacce za mu dinga ɗebo ƙasa in kabari ya faɗa muna zubawa. Tun muna neman wannan tallafin a gun al'umma, ga wanda Allah in gwamnati ce za ta yi, Allah ya sa gwamnati ta taimaka ta yi mana. Yallaɓai ka zo mu je in nuna ma kabarurruka ga su nan, mu je in nuna ma da wani miciji wallahi ya kai cinya, ko yanzu muka je zan nuna ma shi a fili. In kana so ka ganshi mu je in nuna ma shi, za ka ganshi gashi nan a cikin kabari a filin Allah. Amma in muka zo muna aiki sai dai ta da kai kalle mu ce mu ba ruwan mu da kai. Koyaushe miciji ba ɗaya ba ba biyu ba muna gamuwa da su, amma ba su yi mana komai. In suka ji motsin mu ma gaba suke ƙarawa. Ka duba da filin nan duk inda ga duhuwan nan haka yake, tsakani da Allah ba wani mai tallafa mana banda wa'annan mutanen da muka faɗa. Wallahi in ma ka sanar in ba wa'anda na ma lissafi ba masu yi. Haka ko taimako aka zo na makabarta aka kawo, mu nan haka ba a kawo mana. Sai da su mazauna wa'anda suka mai da abin su kamar sana'a su ne aikin, to su can ake kai musu. Amma mu da muke nan haka muke dan yi da tsakani da Allah, ba yi muke fi sabilillahi, ba wani tallafi da muke samu. In ba wa'annan mutanen da lissafa ma ba su suke abin nan din. Ni dai ina koken, ina kawo ƙara a gun gwamnati. A duba Allah, a duba Annabi, a zo a taimaka mana. Bayan sallah ma Allah ya kai mu daga wannan satin mun gama aiki, bayan sallah za mu ci gaba da aiki. To muke in Allah ya yarda sai mun mai da gunnan fili. An dinga hango daga farkon gindin katangar KCC sai an hango wancan titin. In Allah ya yarda dai Allah ya ba mu rai da lafiya. Amma kayan aiki su suke mana tikas. Muna fatan gwamnati ta taimaka ta tallafa mana. Mu mahaƙa ne na unguwa, in ka zo nan asibitin ai samu a nan muke. Nan akwai wata rumfa tana nan a gindin asibiti, duk wanda ka zo ka ce wa Jinjiri Yunwa kake nema zai nuna ma ni.